Allah madaukakin sarki ya sake hade mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatun mu ci gaba da tafsirin mu shekaran da ta gabata mun tuke tafsiri ne akan aya ta 144 a suratul baqara wanda da yarda Allah a yau zamu tashi ne akan aya ta 145 inda Allah madaukakin sarki yake cewa wala in ataytal ladina utul kitaba bi kulli ayatin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين Allah madaukakin sarki ya ce wala in ataytal ladina utul kitaba bi kulli ayatin tabbas babu ko shakka wannan lamu lamu ce ta rantsuwa sannan ga sharadi goye gare ta Allah ya ce babu ko shakka magana ce ta gaskiya haqqul yaqini da zaka je ma waɗanda aka baiwa littafi wato Yahudawa bi kulli ayatin da kowace irin aya duk wata aya da take nuna gaskiyar manzancinka ka dunkule ta guri ɗaya ka zoma Yahudawa da ita Allah madaukakin sarki ya ce mattabi'u qiblataka ya ce wallahi da ba su bi alqiblanka ba duk abin da zaka gwada musu na gaskiya ka je ka dauko ka gwada musu babu irin nau'in gaskiya wanda zaka boye a dauko gwada musu ko menene idan ka ƙara gwada musu wannan gaskiyar ka tabbatar da cewa kai ne kawai gaban za domin ba za su bi ta farkinka ba wallahi tun daga saukar da wannan ayar da irin waɗannan ayoyin ta tabbatu ga duniya cewa Yahudawa har abada ba za su sake su bi addinin Allah ba babu nau'in ayar da za a gwada musu su bi gaskiya duk abinda ka tanada na gaskiya dauko buɗa gwada musu maimakon gaskiyar ta amfane su a gaskiyar ma za ta sa su ƙara kangarewa ne wanda Yahudawa babu shakka su ne mafi tsananin girman kai daga cikin mutane a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar a littafin tafsirus samin malam yake cewa min fawaidil aya أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان حريصا على هداية الخلق سوى من ظن الله صلى الله عليه وسلم يا كسن شميس أنا نمكتئي أكن شريع باي لأن قوله تعالى ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية دليل على أنه صلى الله عليه وسلم كان يريد الآيات yace wannan zancen na wala in ataytal ladina utul kitaba bi kulli ayatin dalili ne wanda yake gwadin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana bijin ruwa da ayoyi daban-daban wayubayyinul haqa'iqa
walakin la yantafi'una biha, yana gwadin gaskiya, yana bayyanar da ita ga hujjoji bayyanannu, yana gwadi, amma kuma Yahudawa ba sa aiki da wannan gaskiyar, ba su lura da wannan ayar kwata-kwata, wanda ba Annabi Muhammad dai suka wa haka ba. Annabin da suke bugun gaba da shi, wanda suke alfahari da shi, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wallahi shi ma ya ɗanɗani irin wannan wahalar da su. Ya gwada musu ayoyi daban-daban, amma ko bai sa suka yi imani ba. A daidai lokacin da yake gwada musu ayoyin Allah, lokacin ma zukatansu suke ƙara kangarewa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda rayuwarsu ta kasance da Fir'aun. Fir'auna yana kama Yahudawa, yana azabtar da su, yana ɗanɗana musu nau'in azaba daban-daban, wanda yana daga cikin miyagun hanyoyi na kisan ɗan Adam. An lissafa kusan hanya ta kai goma, wadda ita ce mafi munin hanya ta kisan ɗan Adam. To Fir'auna yana aiki da huɗu daga cikinsu wajen kashin Banu Isra'il. To amma tare da haka, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya kwace su ga Fir'auna. Fir'auna ya bi su. Fir'auna da tawagashi suka nutse cikin ruwa. Banu Isra'ila su ne Yahudu. Allah maɗaukakin sarki ya tsiratar da su. Mutumin da aka zo da dawaki, wasu kuma suna tafe da ƙafa, sun kawo bakin teku, aka sa sanda, aka bugi teku, hanyoyi suka bayyanu ga tekun, manya-manyan expressway suka bayyanu bisa ga wannan tekun, suka taka, suka yi tafiya, suka tsallake waɗannan ruwan. Amma kuma bayan sun tsallake, Allah maɗaukakin sarki ya halakar da Fir'auna suna kallo. Annabi Musa ya lalabe su, tuya labarin imani, suka ce ba za su yi imani ba. Tun lokacin rayuwar Fir'auna, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wani abin mamaki ya faru gare su, wanda Qur'ani ya ba mu labarin shi guri daban-daban, inda Fir'auna ya yi jayayya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya sa har ya kai ga Fir'auna ya sa aka tara manya-manyan malaman sihiri na duniya na wannan lokacin. Aka zo aka fuskanci juna, suka saki kayayyakinsu na sihiri, sun yadda yagiyoyinsu, sai ga su sun koma macizai, wannan ta koma me, guri ya cika da abubuwa na ban tsoro. Ana haka Annabi Musa ya saki sandar shi, ta koma macijiya, ta cinye dukkanin abin da masihirta suka ainihin fito da shi a wannan gurin. Amma tare da haka kuma, Banu Isra'ila aka tambaye su ya labarin imani, suka ce har yau dai su basu yi imani ba. Kai mutanen da ma Annabi Musa ya ɗauke su ya je da su, suka ji zancen Allah ba tare da tafinta ba. Ka dubi duk yanda ka kai ga ilimi a yau, ba za ka yi ƙarya ka ce Allah ya maka magana ba ko? To su sun ji maganar Allah, magana daga Allah, sauti daga wurin Allah. Amma kuma wannan bai ishe su ba. Annabi Musa ya wayo ya ce, to kun gani, ga yana yanzu Ubangiji ya yi muku magana, kun ji ma ga maganar Ubangiji. Suka ce, kai ya Musa lan nu'mina laka, ba mu fa imani da kai hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah fili da fili. Idan kana so mu yi imani da kai, to ka gwada mana Allah fili da fili. Wanda ganin Allah fili da fili a rayuwar duniya kuraren abu ne. Babu idanuwa waɗanda suke iya ganin Allah. La tudrikuhul absar, Allah maɗaukakin sarki ce idanuwa ba su riskar Ubangiji. Ba wanda yake iya ganin Ubangiji a wannan rayuwar ta duniya, sai rayuwar lahira, wadda ‘yan aljanna za su ga Ubangijinsu ba tare da suna gwaggwariyo ba. Yanda idan ka ɗaga kai za ka ga wata ya fito ga fili ko? Wata cikakke ne, za ka ga ya fito ga fili,
wani bai tare ma wani to haka ƴan aljanna a yinin kiyama za su ga Allah to amma ga su sun ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan ba mu yin imani da kai sai mun ga Allah fili da fili Allah madaukakin sarki ce fa akazatkumus sa'ikatu wa antum tanzurun nan take tsawa ta kama su fadi wannan maganar Allah bai musu rangwami ba nan take tsawa ta kama su suka fadi suna mammace sai ga su kamar ba a taba halittar su ba annabi Musa ya ce ya Allah idan waɗannan suka mutu idan na koma gida ya zan fada ma sauran waɗanda suke zaune gida cewa waɗannan wakillan nasu sun mutu domin kowane gida an ɗebo wakillai an ci ga sunan suka hadu tare da annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ji a yi zance da Allah to an yi zancen masu hankali ne aka zaɓa fa waɗanda suka fi imani da hankali da sanin ya kamata da dattaku aka tayar da su to masu hankalin ne ke cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan ba mu imani da kai sai mun ga Allah fili da fili to ƴan masu hankali na faɗi haka ina ga sauran mahaukatan su me za su faɗi kun ga tukewar hankali da imani na banu Isra'ila kenan cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan annabi Musa ya roƙi Allah Allah madaukakin sarki ya tayar da su suka miƙe suka ga duniya wadda sun mutu sun batta yanzu sun dawo mata amma duk da haka wannan bai ishe su su yi imani ba Allah madaukakin sarki ya lullube su da giragizai a halin tafiya ta ɗemuwa wadda suka yi tsawon shekaru 40 suna tafiya cikin ɗemuwa domin kamar yadda na saba bayani a nan Banu Isra'ila suna zaune ne a ƙasar Egypt. Ƙasar ta Egypt kuma ba ƙasar su bace. Kakansu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shine mafarin zaman su a ƙasar ta Egypt. Zamani na tafiya bayan wucewar Annabi Yusuf har aka kai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A daidai wannan lokacin babban basaraken ƙasar Egypt Fir'aun yana azabtar da su yana yanke ƴaƴaye maza yana rayar da mataye annabi Musa ya yaƙe shi har Allah madaukakin sarki ya gwada musu baya ga Fir'aun ya mutu suka sake dawowa garin na nufin Misra a cikin ƙasar ta Egypt to a daidai wannan lokacin sai ga wahayi daga Allah su bar ƙasar ta Egypt su yi tafiya zuwa ƙasar su ta haihuwa wadda kakansu Isra'il annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya rayu a cikinta don haka suka kama hanya zuwa Baitul Maqdis suka isa bayan garin sai ga shi alamomi sun gwada musu cewa bayan baruwar kakansu annabi Yaqubu daga garin an samu mazauna gari sun zo sun zauna don haka ba su iya shiga garin daga ƙarshe a takaice ai da suka shiga da aka ɗebe wakilai 12 kowane gida wakili ɗaya suka shiga suka ga mutanen da suke zaune a cikin wannan garin ai fituwa suka yi suka faɗa ma ƴan uwansu bayan an ce kada su faɗa musu suka ce ya Musa ya kai annabi Musa alaihi salatu wassalam inna lan nadkhulaha mu fa ba mu shiga cikin wannan garin da kake gani ma da mu fiha matsawar dai waɗannan mutanen da muka isko cikin garin suna ciki tunda Allah ya yi wahayi ya ce mu bar Egypt mu dawo cikin Isra'il mu zauna to magana guda ita ce mun dawo ga mu kofar garin Isra'il to amma akwai mutanen da sun zauni garin tsawon shekarun da aka yi garin babu kowa wasu sun zo sun zauna don haka ba mu shiga matsawar suna ciki tunda Allah ke son mu zauna ciki ya kore su su fita in ko Allah ba zai kore su ba a ce wai mu yaƙe su sannan mu zauni gurin to ba za mu aikata ba izhab ka je ya kai Musa anta wa rabbuka faqatila kai da ubangijinka ku yi yaƙi
inna hahuna qa'idun, lalle mu anan da kuke gani muna nan zaman mu daren dukan ba za mu je ko ina ba, sai Allah ya doke su da dimuwa. Aka ce to ba za ku shiga garin ba, haka kun ka ce eh to Allah ba zai ma bari ku shiga din ba. Sa'annan garin da kuka fito na Egypt kasan Misira ko ba za ku koma ba, duk yanda kuka yi ba za ku koma ba. Don haka suka kama hanya suka ce su za su koma, ko da ko Allah ya ce ba za su koma din ba. Sai sun kama hanya sun yi tafiya sun yi tafiya sun yi ne suna tafiya, sai hanya ta bace musu, sai su sake hanya su kama wata hanya. Haka suka yi ta har tsawon shekara 40 suna yawo cikin daji, ba su iya samun garin da sun ka zauna ba. To tare da haka kuma cikin rahama da tausayi da jinkai na Ubangiji ya yi musu wata rahama. Wannan rahamar ita ce saboda zafin rana da ke ga wannan gure. Har bisa har zuwa yau da nake magana akwai dazuzzuka waɗanda sun fi wannan garin namu na Sokoto tsananin zafi. Gashi ba itace, cikin hamada ne. Gashi ba guzuran abinci, saboda tsawon shekara 40 za su yi suna ɗemuwa. Guzuran abincin da suka zo da shi kuma na yan kwanaki ne zai ƙare cikin kwanaki. Za su rayu ne babu abinci, suna cikin wannan ɗemuwar fa, kuma zuciyarsu ba ta dawo ma Allah ba, ba su ji cewa suna da shirin su bi Ubangiji ba. Kafircinsu da tsaurin kansu dai na nan cike da zuciyarsu. Ana a haka Allah maɗaukakin sarki ya riƙa lulluɓa musu giragizai, su ne musu inuwa, gagari da zafi, ko kuma in ce ga bagiren da zafi, dajin da tsananin zafi. Amma kuma sai Allah ya kawo wani irin girgije mai kauri mai sanyi ya zo ya musu inuwa. Duk inda sun ka kwasa sun ka taɗi, sai ka ga giragizai suna biye da su. In sun tsaya giragizai su tsaya, in sun tashi giragizai su tafi. Haka suke yawo tare da giragiza amma ba su yi imani ba. Wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Sa'annan aka rika saukan musu alman da kuma assalwa. Aka rika saukan musu da wani abu da ake kira darba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kam atum min almanni shifa'un min kulli da'in, magani ne ga kowane irin ciwo. Dukkanin wani ciwo da ɗan adam yake fama da shi, to ku ba shi wannan ainihin darba din, magani ne ga kowane irin ciwo. Sai dai ba wannan darbar da muke da ita a nan take ba, ita ce ba. A dai ɗauki kalmar ta almanna a tsaya a yi mata fassara tiryan-tiryan, za a gane abin da ake nufi. Akwai ƙasashe musamman keɓantacci inda ake samun wannan almanni ɗin. Akwai ƙasashe keɓantacci, ba mu da ita a cikin Najeriya gabaki ɗaya, wanda tabbas idan ka same ta duka ciwon da kake da shi, idan ka tsaya ka yi amfani da ita yadda ya dace, wallahi Allah zai baka lafiya. Kuma fa sai an bincika, sai an bar ƙasa, sai an shiga cikin Middle East, nan ne ake samunsu. So Allah ya saukan musu da shi. Sannan da asalwa wasu tsuntsaye ne. Na san yanzu akwai salwa a nan ko? Duk da yake species ce. Species din da muke amfani da shi nan ba shi ne wancan species din ba. Tsuntsayen suna da wasu hikimomi da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Suna fira yadda ka san jirgin sama. Za ka ɗarme guda da nan ka sa mata alama ta hira, ta ce da nan ta tsallake Abuja ta wuce Lagos ta kai ina. Tsuntsaye ne waɗanda suke migrating birds. Yawo suke from continent to continent. So muna dai da irin waɗanda muke da sunan. So waɗannan salwa ɗin, abin mamaki su kansu ma magani ne.
don haka Allah ya ba su abin tota guda biyu waɗanda suke magani ga kowane irin ciwo. Suna zaune da kawai kana ji yunwa, sai ka ji ina da buƙatar in ci abinci, kana ɗaga kai sai ga tiri na saukowa daga sama, ko da kaka saukar da kai ga tiri ya sauko da kai ne ga naman waɗannan tsuntsayen, sa'annan ga wannan darɓa mai sanyi. Gashin naman nan ba duniya aka yi shi ba ko? Don haka gashi ne mai lafiya. Gashin duniya ba daidai yake da gashi wanda aka yi sama ba, domin bambancin mai gashin matsayi ya ishe kai zama misali. In mace ta gasa, in namiji ya gasa a nan duniya dai ɗan Adam ne, mun san sharin ɗan Adam ko? To ga su gasassu, ba sai ka yanka kaya komai ba, ya zauna ya ci, in ya gama ya ɗibi ruwa ya sha, sai kuma turi ya tashi ya sama. Suka zauna tsawon shekaru, amma kuma wannan bai sa su imani ba, duk dai bai sa su kai imani ba. Ashe wace irin aya ce Annabi Musa bai gwada musu ba? Annabi Musa ya gwada musu ayoyi nau'i daban-daban, kai daga cikinsu har ma akwai waɗanda aka mayar birai ko? Allah ya mayar da su birai, amma ko bai sa sauran su kai imani ba. Allah ya ɗauki dutse ya ɗaga shi sama ga ƙasarsu, an ce kuzuma atainakum biquwwa, tunda dai kun zama kakwarai babu ayar da ake ba ku yi aiki da ita. To ga dutse ya ɗaga sama, falalan dutse, ku yi imani, ku riƙi littafi da gaskiya, in ko ba haka ba dutsen nan ya faɗo ya taushe. Amma duk da haka bai sa su suka ji suna son su bi Allah ba. Ɗayansu sai ya je wajen ya saba ma Allah, sai ya ɗaga kai sai ga dutse fananan saman kanshi, sai ya ga ya ƙoƙari ya ɗan gyara. A haka suka rayu. Wani yana batun ya sulale ya bar gari ya je ya ci gaba da saɓon Allah a wani guri, sai ya ga dutse ya bi shi, ya yi tafiya cikin daji ya yi kashin gudu ya zauna yana nishi, ko dai ɗaga kai sai ga wani ƙaton dutse ne Allah ya ɗaga sama gare. Ana gwada mishi komo inda ka fito, ko ko dutse ya faɗa a kanka. A haka suka rayu, suka yi zaman ɗemuwa shekaru 40 daga bayan Allah ya ji tausansu. Aka ce to yanzu ku shiga Al-Misra, yana yiwuwa waccan Madina, waccan Misra ɗin ta Egypt, ko kuma wani gari. Allah ya ce ku shiga sujjadan kuna masu sujuda, ku shiga kuna masu waɗanda sunka sunkuya, wa qulu khitta, ku riƙa cewa Allah ka kayan muna da zunubanmu, kuna ya Allah kayan muna da zunubanmu, ya Allah ka kayan muna da zunubanmu, kuna duƙi haka kuna shiga gari. Da suka zo sai suka kasa, suka yi zaune, tunda an ce su duƙa kamar wanda zai sujuda ko? To sai suka yi zaune suna jan ɗuwanya ga ƙasa suna tafiya haka. An ce su ce hidda, Allah ka kayi muna da zunubai, sai suka riƙa cewa hidda, alkama, alkama, haka sun ka shiga. Wanda shekarar 40 yana ɗemuwa, an ba shi dama ya shiga gari karo na farko, kuma duk da haka ya saba ma Allah, kai hasali ma abincin da ake saukar musu daga sama, cewa suka yi abin saukar da shi ko? Ya Musa, ud'ula na rabbaka yukhrij lana min ma tunbitu al-ardu ko min baqaliha wa kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ya kace ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altu. Mukalli irin kangarancin da waɗannan mutane suke da shi. To Annabi Musa ya san wahalar da ya sha da su. To sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, shi kuma yana tsananin kwaɗayi na cewa su yi imani, yana tsananin kwaɗayi na cewa waɗannan mutanen su yi imani. Don haka kullun cikin gwada musu ayoyi yake, kullun cikin gwada musu mu'ujizoji yake, amma ko ba su imani. Abin ya dami Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya dami sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda daga ƙarshe Allah maɗaukakin sarki
yake fada ma annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shi cewa afatat mauna an yu'minu lakum eh yanzu ku kuna fadayi sai imani da ku so gaskata abinda kuke kiran su zuwa gare shi kuna zato wannan fa karantar da su ne ake fa bai fa taba yuwa waɗannan yahudawan su yi imani da Allah wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi alhalin kasancewa bangaren su sun zamo suna jin zancen Allah wasu malamai suka ce suna ana karanta littafin Allah suna ji sun san abin da yake ciki wasu suka ce kuma a'a waɗancan da suka ji Allah yayi magana suka ji da kunnuwan su ba tare da tafinta ba ka dibi girman Ubangiji ka dibi jalalar Ubangiji a ce har ga sauti daga Ubangiji ya shiga kunnenka ka ji magana daga Ubangiji magana ba irin ta dan adam ba magana ba irin ta wani aljani ba magana ba irin ta wani makaluki ba ka ji wannan maganar kana tare da annabin Allah amma kuma ka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan la hawla wala quwwata illa billah wani gurin ma Allah madaukakin sarki yake karantar da mu game da abin da ya shafi waɗannan banu Isra'il din bayan Allah ya gwada musu wata aya wani mutum matacce ya tashi ya faɗi wanda ya kashe shi ko ga aya sun gani ga fili ga sauran ayoyi nan da annabi Musa ya gwada musu sun gani ga fili babu wani abu na hujja wanda ba su gan shi ba amma kuma zukatansu maimakin su karbi gaskiya sai suka ƙara kekashewa zukatan suka ƙara bushewa Allah madaukakin sarki yace summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijara kadibiyar da aka suranta zuciyar dan adam da dutse aiko dukkanin wata zuciya da aka suranta da dutse to wannan zuciyar ta kai makura wajen rashin alkhairi to zukatan nasu sun kekashe bayan duk hujjojin da aka gwada musu sun ji maganar Allah ba tare da tafinta ba ga a taura ana karanta musu dare da rana annabi Musa ya gwada musu ayoyi daban-daban an saukan musu abinci daga sama su ci su sha cikin arzikin Allah an gwada musu ayoyi ga sunan daban-daban waɗanda babu wani dan adam da ke iya ganin waɗannan ayoyin faci ya miƙa wuya to amma kuma maimakon ayoyin su sa su bi Allah sai suka sa zukatan suka kekashe wahiya kal hijara suka zamo tamkar wasu irin duwar wasu aw ashaddu qaswa ko kuma sun fi duwar wasu kekashewa ay bal ashaddu qaswa aha zukatan nasu ma sun fi duwar wasu kekashewa kudubiyan da dutse yake da tauri to zuciyar yahudawa tafi duwar wasu ƙarfi da kuma kekashewa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar domin ku ai daga cikin duwar wasu akwai abinda ainihin maremari suke bubbuguwa daga gare shi zaka ga dutse ruwa na fita ko ruwa ko rahama ne to su ita zuciyar banu Isra'ila babu abinda ke fita a cikin ta in ba bala'i ba don shi ne duk wani bala'i da muke gani a doron ƙasa yau aikin su ne babu ran da duniya za ta zauna lafiya ma dama suna rayuwa duniya ba za ta taɓa zaunawa lafiya ba ma dama akwai yahudu waɗanda suka yi yawan mutanen da suke zaune a cikin wannan masallacin wallahi ba yahudi goma sun isa su rikita duniya gabaki ɗayanta mutane ne miyagu mutane ne miyagu waɗanda Allah bai taɓa halittar wata halitta muguwa kamar waɗannan yahudawan ba dukkanin bala'in da muke gani a yau na yunwa ne na ƙishirwa ne rashin zaman lafiya ne menene wallahi aikin su ne su suke haddasar da dukkanin waɗannan abubuwan don haka ma dama dai ana so a zauna lafiya to sai ya kasance an bi maganar Adolf Hitler in ya kasance babu yahudu domin ya taɓa tara manyan generals ne
ya debo su Yahudawa yasa aka yi ginaci Yahudawan su shiga ya miƙa shebur ga hannun kowane ɗaya daga cikin general sai ce ku sa ƙasa ku rufe su da ransu ko dibi shebur ya dibi ƙasa ya dibi mutum cikin rami sai ya girgiza kai bai iyawa ya ce ku aikata horuna suka ce ai rankai daɗe waɗannan ‘yan adam ne bai kamata awa ‘yan adam irin wannan kisa ba ya ce shin ba za ku aikata ba suka ce ranka daɗe a sake duba wannan hukuncin ya ce to ku aje shebur gefe suka aje Yahudawan da ke cikin rami ya ce to ku ku fito aka aza musu tsani suka taka suka fito ya ce to ku general general ɗina ku shiga ciki suka shiga ya miƙa ma Yahudawan shebur ya ce ku rufe su da ƙasa ai rufe baki bai yi ba kawai sai suka ji ana auna musu ƙasa sai ce musu su dakata ya ce ma general sun to kun ga abin da nake faɗa muku wallahi babu halitta mafi sharri bisa ga waɗannan mutanen ma dama suna cikin duniya to ba za a zauna lafiya ba don haka mu sa ƙafar wando guda da su mu ƙare su ga baki ɗaya idan an aikata haka duniya za ta zauna lafiya to sai zan Allah bai su ba domin Allah ya tabbatar da za su kai ƙarshen zamani tunda za su haɗu da mai gidansu ubangidansu wanda suke jira sharul ghaibi yuntazar shine dajjal ko za su haɗu da shi su ne mafi yawan sojojin dajjal annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka don haka za su ci gaba da sabarna a cikin duniya ko ina da ko ina wasu na can suna mutuwa da yunwa wasu na can asibiti suna mutuwa da ciwo wasu na mutuwa da nau'in matsala kaza wasu su mutu da waccan nau'i ta matsala yana cikin ajenda su cewa sai an rage world population yawan mutanen da suke rayuwa a duniya in ba haka ba kuma duniya nan gaba za ta samu matsala ba za a iya samun abincin da mutane za su ci su ƙoshi ba ba za a iya kaza ba don haka dare da rana ƙoƙari suke su haddasa yaƙoƙa su haddasa fikinnu inda rayuka za su riƙa tafiya har ma wasu suna ganin cewa da mutum da rago da alade da doki da jaki da shanuwa duka guda ne ai ga nan ana yankan shanu mahuta da raguna ko ka je ka ga yadda ake yankan kaji to ai jini ne ke zuba in an yanke su shi ma ɗan adam jini ne don haka a kashe ɗan adam yadda ake yankan shanu mana so a haka suke kisan mutane sannan ga tsananin makirci to zuciyar Yahudawa ta fi dutse ƙarfi domin dutse rahama na fitowa daga gare shi ruwa na fitowa waɗanda rahama ne amma zuciyar Banu Isra'ila Yahuda ba abin da ke fita daga gare shi face bala'i don haka Allah maɗaukakin sarki ya riga ya tabbatar da cewa wallahi ba za su imani ba shi ko gashi annabi ya damu yana so su yi imani Allah ya ce mai kafa hutar da kanka ya annabi Muhammad wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin wallahi koda ka je ma Yahudawa da kowace irin aya mattabi'u qiblataka ba za su bi alqiblarka ba ba za su fuskanci Ka'aba su yi sallah ba sa'an nan ko ba za su yi addini irin naka ba a tafsirin samin malam yake bayyana muna abinda aya ke karantarwa yace wa min hashiddatu ina di haula allazina utul kitab yace daga cikin karantarwar da wannan ayar ke muna akwai tsananin tsaurin kai na waɗancan mutanen na Yahudawa waɗanda aka baiwa littafi wa annahum mahama utu minal ayati kuma su dukkanin duk yadda aka zo musu da aya ba abinda za a zo musu da su da shi na aya daɗa koda Ubangiji zai buɗe baki ya yi musu magana su ji maganar Ubangiji ba za ta sa fa su yi imani ba don annabi Musa ya kai su sun ji maganar Allah amma ba su yi imani ba yace fa innahum lan yansau laha wa lan yattabi'uha aya da duka zo musu da ita to wallahi ba za su karkatu ba za su sunkuya gare ta ba ba za su bi ta ba har abada kuma wallahi haka al'amari yake domin ku a kowane zamani annabi ya zo da hujja
annabi bai bar wata kafa ba sai da ya toshe ta, wanda za a iya sukar addinin musulunci da ita da cewa ai babu hujja kaza, babu hujja kaza. Annabi ya zo da hujja cikakkiya, da hujja ce ta tilawa ta Alkur'ani, ko kuma hujja ce ta karantarwa, ko kuma hujja ce ta wani aiki. Annabi ya zo da ita a lokacin da suka roƙi annabi a garin Makka, duk da yake mushrikai ne, amma Yahudawan sun gani ai. Suka ce za su yarda da annabi, manzon Allah ne, amma idan ya roƙi Allah wata ya tsage ko? Annabi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai ga wata ya tsage. Da watan ya tsage, garin Makka ya kaga wata ya tsage? Ba garin Makka kawai ba ne, Yahudawa na garin Madina sun gani, a ko'ina faɗin duniya an gani. Amma yana cikin tarihohin da aka yi ƙoƙari aka soke, an goge wannan tarihin, ba a son irin wannan tarihin. Sai aka riƙa cewa ai Ƙur'ani ɗaya taɓa zuwa da labarin wata ya tsage, ƙarya ce ake yi, ƙarya ce ke cikin Ƙur'ani, menene suka yi ta faɗi. A ƙasar India sai aka samu littafi mai nuna cewa wata ya taɓa tsagewa ko? Sa'annan kuma sun je cikin watan sun gani ga inda aka yi waldan wata ya taɓa tsagewa, ga walda na inda aka yi walda aka sake haɗa shi. Wannan ya sa su yi imani, ba su yi imani ba. An fahimci wannan? A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, wani Kirista ya taɓa zoma annabi ya ce ya yi imani. Annabi ya bincika ya ga ya iya rubutu, ya iya karatu, sai sanya shi cikin waɗanda suke rubuta wahayi, har ya kasance ya haddace Baqara da Ali Imran. Ana haka daga baya sai ya yarda ya koma cikin addini ne na kafirci, ya koma ya nemi annabi ƙarya, yana faɗi ai Muhammadu bai san komai ba, in ya ce a rubuta alimun wallahu gafurur rahim sai in rubuta wallahu sami'un alim, in ya ce a rubuta kaza in rubuta kaza, ko bai iya ganewa. Yana ta zage annabi, sai ga mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Lokacin da ya mutu me ya faru gare shi? Ai ɗauka ta suka yi, suka je suka yi gina rami irin wanda ake yi na Kirista, aka sanya shi ciki, aka sa akwati, aka yi komi, aka rufe. Fa azbaha, sai ko gashi ya waye gari, wa qallafa zahut lafazatul ardu, ƙasa ta amayo shi. Ko da aka zo sai aka iske shi saman kabari. Fa qalu, sai suka ce haza fi ilu Muhammadin wa ashabi, wannan aikin Muhammad ne wa ashabihi da sahabban shi. Sun aika ta haka ne lamma haraba minhum, lokacin da ya gudu daga gare su ya dawo gare mu, sai suka tone shi, suka sake ruhin shi, gari ya waye suka ga an sake fitar da shi, suka yi rami mai matukar zurfi, sai an samu faranga sannan ka fito, sai an sa tsani, aka rufe shi kuma suka waye gari suka ƙasa ta amayo shi. Suka ce kai wallahi wannan mutumin fa babu shakka ba aikin Muhammad ba ne, mugun aikin da aikata ne yayi yawa, suka yi watsi da shi. To amma kuma sai suka koma cikin mugun aikin da yake aikata, ba su bari ba. Yana nan cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3617, Sahihu Muslim hadisi na 2781, daga Anas bin Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Don haka babu hujjoji irin waɗanda annabi bai gwada musu ba can farkon lokaci. Ya gwada ma mushrikan Makka da ya dawo a Madina, kuma ya gwada ma Yahudawa mu'ujizoji daban-daban, amma wannan bai sa suka yi imani ko kaɗan ba. Zamani na tafiya har aka kawo zamaninmu, Yahudawa kullum dai su ne ake rankin number one cikin mafi tsananin ƙiyayya da musulunci, kullum su ne na farko. To Allah ya alƙawalin kuma ai idan zamani ya tafi, yace sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, yace zai gwada musu ayoyi masu nuna cewa Qur'ani gaskiya ne, annabi Muhammad manzon Allah ne, yace zai gwada musu. Allah ko bai saba alƙawali? To haka Allah ya gwada musu,
amma kuma mai ba su imani a wannan zamanin babu irin bincike wanda ba su yi ba wanda ke nuna musu gaskiyar abin da ke cike Alkur'ani amma kuma sai ƙara kangarewa suke yi. Akwai wani ba Yahudi ɗaya daga cikin manyan malaman kimiyya na duniya wanda suke kira Albert Einstein. Wannan Einstein ɗin haifaffen ƙasar Germany ne, ya tashi a ƙasar ta Germany, wanda suna kallon ƙwaƙwalwa ta ma tana da bambanci da ƙwaƙwalwa ta sauran mutane. Hoton ƙwaƙwalwa ta ya nuna yana da wani abu da Allah ya ɗora a kan ƙwaƙwalwar shi wanda bai ɗora a kan sauran mutane ba. Wannan Einstein ɗin bayan ya cimma wasu shekaru ya fito da wani ilimi na kimiyya wanda wannan kimiyyar ta sa ƙasashe da dama suka riƙa mararin shi. Zamanin rayuwar shi ya dace da lokacin Adolf Hitler, don haka ya gudu ya bar ƙasar ta Germany wanda Adolf Hitler yana kashin Yahudawa ne ko? Shi kuma gashi ba Yahudi ne, ya koma Italy da zama, wanda daga baya ya koma ƙasar Switzerland suka lalabe shi ma ya yage indigen nationality ne na Germany ya yi nationality na ita ƙasar ta Switzerland. Ƙasashe ko wace ƙasa so take a ce instinct ɗan ƙasar ne saboda irin basira wadda Allah ya bashi. Ƙasar Switzerland yanzu ta amshe shi, yanzu ya yaga takarda ta indigen, yanzu shi ba ɗan Germany ba ne. Daga baya US ta ƙwace shi ya yi nationality a can US, haka fa aka riƙa yi wannan ƙasan ta ƙwace wannan ta ƙwace saboda girman Albert Einstein a gurinsu, har suka ce shi ne malamin kimiyya mafi hazaƙa mafi ƙwarewa a faɗin duniya a ƙarni na 20, the greatest scientist of the 20th century, suka ce shi ne Albert Einstein. Wai me yasa Albert Einstein ya samu wannan matsayin? Domin ya fitar da wani theory da ake kira relativity, time and space. Wace shekara ce ya yi wannan? Hasali ma da haihuwa ta zuwa yau duk shekara nawa ne? Duk bai wuce shekara 140 ba, mutuwa ta ma dai yanzu ba ta wuce shekara 60 da wani abu. Mutuwa ta ko mu ce shekara 60 da wani abu ɗin. Shekara wuraren 64 da mutuwa ta. So wannan Albert Einstein ɗin ya zo da theory da abinda bai kai shekara 100 ba da suka wuce. Wannan theory ya canza tunanin duniya gaba ɗaya. Ya canza ilimin physics. Ya canza ilimin Newton's mechanics, ya canza shi. To amma abin ba baki shekara 1400 da suka wuce kuma wannan ilimin yana cikin Qur'ani. Yanda suke kokuwan Einstein ya zama ɗan Germany na su, Switzerland na su, US na su, sauran ƙasashe kowa na son ya yi musu nationality saboda ya zo da wannan ilimin. To ya kamata su yi da Annabi Muhammad wanda shekara 1400 da suka wuce babu ilimin physics ɗin gaba ɗaya, ya fito da irin wannan labarin, wannan karantarwa wadda Einstein ya yi, inda Einstein ya cancanta a bashi shi ne mafi girman malaman kimiyya, kuma kowace ƙasa ta riƙa marari ne. To Annabi fa kamata a ce kowace ƙasa ma daga cikinsu so ta kai ma ta kwasa a ce a ita adda Annabi. To amma ba haka ba, sai zan faɗa su kai da Annabi, suna ƙoƙarin kushe karantarwar Annabi, suna ƙoƙarin janyo Einstein, wanda dukkanin magana ma ta ƙare da cewa Einstein yana fa karatun abin da ake kira littafin Allah Alƙur'ani. Tun su Michael de Nostradamus
wayanda Qur'ani suke karatu. Idan sun karanta Qur'ani nan na za su ganin abu, sai su dawo su shiga bincike, su shiga rubuce-rubuce da formuloli, daga ƙarshe su cimma abin da suke so su cimma. Amma Qur'anin ba ma yadda da Qur'anin ba. Fada ake da Qur'anin. Annabi fada ake da shi. Amma insin wanda ya ɗebo wani ɗan abu ƙwara ɗaya a cikin Qur'ani ya zama world legend, ya zama wani hero, wani legend wanda kowa ke mararai a ce yana tare da shi. Wanda according to instinct cewa da time and space are relative. Idan za ka iya samun misali jirgin sama wanda zai gudu, ya gudu kamar haske, yana tafiya da abin da ake kira speed of light. To idan ka shige shi, ka tashi sama, ka je cikin sararin samaniya ka yi tafiya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda bai wuce awa ɗaya gare ka ba, can cikin jirgin ka ga kai awa ɗaya. An fahimta? Ka diba agogonka ka ga awa ɗaya kai cikin jirgin, amma ko da kaka dawowa duk wanda ka bari da farin da baƙin gashi ya koma fari. Shi ta a cikin jirgin an tsaye maka da lokaci. Don haka za ka ga awa ɗaya ne kake, awa ɗaya kai cikin jirgin, kuma kai iyakacin naka ji awa kaɗaya. Amma waɗanda suke nan duniya, waɗanda ka bari ɗan kuci-kuci har sun yi aure sun haihu, iyansu ba sun fara girma. Da za ka kwanguda cikin jirgin ka dawo nan duniya, babu warenka, babu waren ɗanka, sai dai jikoki da kamakunni su ne suke rayuwa a duniya. Wanda ka bar cikin shi ba a haife shi ba, ka je ciki ta kwan ɗaya ko da kaka dawowa nan. Kai kwana ɗaya ka yi, amma ko da kaka dawowa nan duniya ta mu ka leƙa ka ga yaya ake ciki, wallahi za ka iske jikokin shi sun yi hurhura. Wasunsu ma ko tashi ba su iya yi. Wannan ilimin farkon da insin ya zo da shi sai aka ga hauka ce. Ya za a yi wannan tunanin? To sai ga shi cikin Alƙur'ani sukutum Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ƙissa guda, sukutum wadda ta tabbatar da haka. Ya ƙara ba da wannan ƙissar, ya zo kuma ya ɗora da wata ƙissa ta biyu wadda ke tabbatar da haka, cewa ana iya riƙe lokaci. Ya zamanto kai a riƙe maka lokaci. Idan a riƙe maka lokaci kana tafiya out of time, sai kai rayuwar awa ɗaya, amma saura sai rayuwar awowi babu iyaka. Sannan kuma ana iya ƙara maka lokaci. In an ƙara maka lokaci, akwai inda za ka shiga lokacinka ya kama gudu. Ko da aka shekara ɗaya nan duniya, wannan gurin inda ka shiga an shekara ta kai ɗari. Don haka ka shiga kai awa uku cikin wannan lokacin, cikin wannan gurin mutanen duniya sun rabu da kai awa uku. Ko da kaka dawowa kana ɗan shekara goma ka bar su, ka je awa uku. Amma ko da za ka dawowa da matanka da ɗiyanka har sun harage mu, amma kuma ga sauran mutanen duniya kila in sun yi sallan masu bahin tare da kai wannan ranar, ko a zahar ba su ba, amma ga ka da ɗiya da jikoki da gemu. Wannan ilimi na mai ruɗar da kai, amma kuma wallahi billahi al'azimi na cikin Qur'ani, yana nan cikin Qur'ani. Don haka abinda Albert Einstein ya ba komai ba ne, ya zo ya fitar da abinda suke kira world famous equation, equation na photoelectrons, E is equals to mc square. Ya fitar da shi, wanda shi ne ake amfani da shi dai a yi solving na formuloli abinda ya shafi energy na photons of light da makamantansu, wanda suka yi photoelectric effect sun san shi. Don haka wannan harkar ta sola, wadda ake amfani da hasken rana a samar da wutar lantarki, wannan equation na Einstein ya taimaka ƙwarai da gaske cikin wannan ɓangaren.
to gabanin instin yayi shi gabanin su san kwano wannan na bugun kwanon kai na iya bada wutar lantarki qur'ani ya riga ya karantar da haka shekara 1400 da suka wuce don haka duk wata kyauta da aka ba instin to ba instin ya cancance ta ba a koma inda instin ya sato ta sai ya kamata akai kyautar kuma inda instin ya sato ta an rubuta ta shekara 1400 da suka wuce shekara 1400 da suka wuce sadda babu na'ura ko guda ko keke wannan babu wannan lokacin da zaka bada labari kace kaga keke saman titi tana tafiya da su sun nada ka da suna kai ne Musailama binul Habib al-Kazzab na wannan lokacin da kai ne Musailama da balle kace musu jirgin sama na tashi ta ma sai gashi annabi na ba su labarin motoci masu dauko mutane suna kawowa har bakin kofar masallaci su aje su annabi ya describe na mota lafiya lau wanda komi ilimin ka ba ka wuce ka bayyana mota kamar yadda annabi ya bayyana ta wanda ma a littafin silsila as-sahiha mala yake cewa wallahi wannan ba wani abu ne annabi ke nuni gare shi wafaci mota ce annabi ke nufi wanda duke duba waɗannan CCTV camera annabi ya riga ya bada labarin su shekara 1400 da suka wuce annabi ya bada labarin mutum zai aje su cikin gida ne yayi tafiya amma kuma suna ba shi labarin me ke faruwa a cikin gida ne mutum na Ingila gida ne mata ce ta bar gas kunne har wuta ta fara tashi sai bugo mata waya yace ta koma gida ta bar office ta koma gida wuta na can ta tashi ta ruga ta je aka ga wuta aka kashe wuta abinka da mace sai tattar da hankali tace taron cin Allah ba ko ina ne yake zuwa ba wato yana gari yana can tare da ƴan mata amma kuma yana cewa yana Ingila don haka ba wata Ingila ce yake ba yana dai can inda ƴan mata ba Ingila ba aidai nuna mata ai ke ga abin da ke faruwa yara ne suka saci motar ubansu suka fita da ita uban waya ɗaya ɗauka ya ce kuma yi min da mota ta yana Abuja ya ce kuma yi min da mota ta suka duba suka ce wallahi mai gadin nan ne ai munafiki ne to annabi ya riga ya ba da labarin faruwar haka tun lokacin bai zo ba akwai abin da suke so su yi wanda ake kira teleportation of matter kaga yanzu kana da hoto ga waya za ka tura hoto wanda a Saudiya ya receive ko to ba hoto ake so ba alaran mu Abdul Qayyim za a tura sai a karbe shi a can Saudiya yanda hoton nan ke tafiya haka shi ma yake tafiya suna kira ne teleportation of matter to Allah ya yi ayoyi masu yawa a cikin Alkur'ani yana karantar da faruwa haka tun ba su fara tunanin haka ba sannan kai da baka san haka ba yanzu da aka faɗi haka ma jin kake abin ban mamaki ne kana jin wannan abin ban mamaki ne mai girma a ce yanzu yadda ake tura saƙo hotuna da kuma message a tura ɗan adam shi ma sai zaman to yanzu idan kana son ka tafi America ba sai ka shiga jirgi ba sai ka shiga ko ina ba cikin minti guda za a zuwa kamar turu internet a tura ka sai ka ganka ga cikin America ka je ka karanci abin da suke kira wormhole akwai black hole akwai kuma wormhole to ka je ka karanci abin da ake kira wormhole zai baka bayani akan dukkan abin da nake faɗi so wannan wormhole din a ƙarƙashin formuloli na Einstein aka samo shi sun ce sai amfani da wani abu da ake kira Jacobian matrix da kuma determinant da menene bisa ga Einstein field equation sun samo wannan sun gano cewa lalle zai yiwu nan gaba maimakon a kama traveling through light so abin mamaki ma a cikin wormhole ma idan aka dauke ka cikin kamar a ce bluetooth an gane ko a ce zenda ko a ce menene so haka nan wormhole idan ka shiga wannan abin da ake kira wormhole sai ka yi haske gudu za ka tafi da speed wanda yake ya wuce speed of light don haka in
kayanji za su kunna wuta da kayanji sai ka riga wuta isuwa sakkwato. Teleportation of matter. To tuni Qur'ani ya bayani ne. Suka ce kai lokaci wannan da kake gani ma halitta shi an kai an yi sa'ad da babu lokaci. Babu sahi, babu rana, babu dare, babu ɗazu, babu yanzu, babu jiya, babu yau, babu gobe. Lokacin ma haihuwa ke an kai sai da bayan an kai lokacin shi kai ne. Lokacin da ake halitta space sannan an ka halitta time. To sai ga shi. To ni Qur'ani ya riga ya karantar da mu wannan. Qur'ani ya riga ya karantar da mu wannan. Cewa an yi sa'ad da babu ma lokacin. Babu lokacin kwata-kwata da baya ne ma aka ƙirƙiro lokaci. Da za a kai ka wannan zamanin, to wani yanayi ne za ka ji wanda ba ɗazuna ba, ba yanzuna ba, ba ƴan anjima ba, ba gobe ba, ba jiya ba, ba last month ba, ba kuma next month ba. Babu lokaci wannan. Don shi na wani da ya zuna tambaya, to in kun ce Allah ya halicci komi, to akwai lokacin da ai an kai sadda babu shi, an ka ce ai lokacin ma halitta ce an kai. Shi Allah na nan tun babu lokaci. Don haka lokacin ma halitta ce an kai. Baka da kalma wadda za ka yi amfani da ita ka yi tambaya ka ce wai yaushe aka samu Allah, babu ta. Kimiyya ta ce babu wannan. Stephen Hawking a shekarar 1988 ya yi wani littafi da ya samu suna The History of Time. Ya ce Big Bang is the start of time. Wani point ne da suke kira Big Bang. Ya ce shi a farkon farawar lokaci. Big Bang. Sadda duniya ta fara. Ana farar da universe, alam, ana farar da universe sannan Allah ya fara halittar lokaci. Sai aka halicci da wannan universe in the space da time lokaci guda. O suka ce to ai ita duniya ba ta da farko. Idan an ka ce tana da farko dole tana da mahalicci. Idan an ka ce tana da mahalicci kuma dole a yarda Allah ne. Idan an yarda Allah ne kuma ai kaga an dawo mu musulunci, kamata a ce ba ta da farko. Sai aka ce to ai kuma kuka kawo Big Bang theory, kun ka ce gaskiya na. Big Bang theory ya ce duniya gana da farko, in ko tana da farko dole ta yi mahalicci. Sai aka shiga fita ana son a ce ai Big Bang theory ƙarya ne, duniya dai haka take ba ta da farko haka ta tabbatu. Wani cosmologist a wata jami'a da ake kira Tufts University, Boston a United States, wanda ake kira Prof Alexander Vilenkin, ya ce all evidences that we have show that the universe had a beginning. Dukkanin dalilan da muke da su sun nuna duniya tana da farko. In ko tana da farko fa dole tana da mahalicci. In ko tana da mahalicci Allah ne. Don haka musulunci dai na son yayi kai. To amma ba za su taba yadda ba. Allah ya ce ba za su taba yadda ba. Wala in ataytal ladina utul kitaba bi kulli ayatin mattabi'u qiblataka. Ba su taba bin alƙiblarka, ba su taba yadda. Ko da sun ga gaskiya ga ta, sun buɗa sun yi bincike, sun yi bincike, sun yi bincike, suna farin ciki sun fito da sabon bincike na zamani, sai aka ce musu gashi nan cikin Qur'ani. To da ai haka za su ga mai huska. Sai a koma sai a ce ai wani sabon theory wanda zai kokari ya daya gyaran huska domin a kauce mu musulunci a cikin wannan gurin. Domin kada musulmi su samu abin faɗi, domin kada masu addini su samu abin faɗi, sai a yi ta kokari ana lingilingi. To amma ba za su taɓa sakewa su bi gaskiya ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Kuma kai Annabi Muhammad baka zamo mai bi ga alƙiblarsu ba. Duk yanda suka yi ba yanda za su iya yi su ɓatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka koraren al'amari ne a ce Yahuda sun ɓatar da Annabi, ko korare ne. Duk abin da Annabi ya zo da shi gaskiya ce. Shaitan bai iya shiga cikin karantarwa Annabi, bai iya shiga cikin aikin Annabi. Annabi tsirarre ne, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi. Don haka Annabi bai bi ga tafarkinsu, kullun dai na nan tsaye akan gaskiyar nan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da ita. Wa ma hum bitabi'in biqiblati ba'din, insha Allah dai yake ana gwada mini lokaci. A nan za mu dakata a yau, sai zuwa gobe in Allah mai komi mai kowa mai komi ya kai mu, za mu iya da sa tafsirin wannan ayar, sa'annan mu shiga da aya ta gaba. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki
ya karbi badodin mu abinda muka fadi daidai ya ba mu ladashi abinda muka fadi bisa kuskure kuma ya gafarta muna ya ganar da mu cewa muna kan kuskure ya gwada muna gyara kuma ya ba mu ikon gyarawar ina roƙo Allah madaukakin sarki ya isa muna ga abinda ba mu da iko Allah ya zubo muna rahama ta dare da rana ya Allah ka san talauci da yanayi na matsi da talakawa suke ciki a ko ina fadin duniyar nan musamman a cikin kasashen mu Allah madaukakin sarki kai muna bude Allah ka magance muna wannan talauci Allah mu ɗan uwan mu a Zamfara da sauran gurare suna cikin tashin hankali Ya Allah madaukakin sarki ka kawo musu aminci Allah ka kawo muna aminci ya Allah ka kawo muna dauki ya Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya ya Allah ka bamu wadata ya Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya ya Allah ka bamu wadata ya Allah ka tsare mu daga sharrin dukkanin wani mai bin mu da sharri ya Allah ka daukaka addinin musulunci da masu son daukaka addinin musulunci ya Allah ka daukaka addinin musulunci da masu kokarin daukaka addinin musulunci rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد